Tun da fara dai wani lauya ne mai suna barista Badamasi Suleiman Gandu ya baiwa hukumar Hisba da hukumar tace fina-finai wa'adin kwanaki 3 da su ɗauki mataki kan wata waka da lauyan ya zargin cewar ta saba da tarbiyyar Malam Bahaushe. Lauyan, wanda ya mika korafi ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ta hannun ofishin sakataren gwamnati, ya ce akwai buƙatar taka wannan waka birki. Mun wayi gari da wata fitina, wata waka mai suna wai kan cewa zaka ga mata a social media suna rawa ta rashin mutunci. To wannan maganar ba daidai bane ba, kuma ya saba da al'adar mu, musamman mu mutanen Kano an san mu da kawaici. So bisa haka muka ga ya kamata mu gaggauta yin korafi wurin hukumomin da suke da haƙƙi akan tace irin wannan abubuwa kafin ya kasance sun fitar. To sai dai da na tuntuɓi mawaƙi Ado Isa Gwanja, ya ce sai bayan da ya gama shan wahala babu wanda ya taimake sa da aiki za a zo a ce dakatar da waka. To jama'a ma su sani cewar tuni ya sayar da wannan waka. Akwai mawaka da dama a Kano suna kuma yin waƙoƙinsu kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Bana ɗaya daga cikinsu saboda ni in waƙoƙi na waka ta alhaki na ce ni kadai. Wannan waƙar da ne kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zance ne ya matsa min har mun yi cinikin ta na siyan masa, kuma ba dan garin nan bane. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙarsa. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waka ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi, kuma sai lokacin da na gama hozilin dina na sha wahala ta Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na, sai kuma ce mini in dakata. Ado Isa Gwanja ya ce batun da ake yi na kalmomin da ya amfani da su a wakar dukkaninsu suna da asali a harshen Hausa. Al'adar Malam Bahaushe akwai cas akwai asusa, ba wani Bahaushe da bai san kalmar asusa a ina aka fara jiyo ta ba. Ina aka fara jin kalmar cas da asusa ba, duk wani wanda ya kufa kakanninmu da iyayenmu na da duk sun san kalmar, sun yi amfani da ita a dandalillukansu na rawar na jin daɗin su na ƙauye. Da yake mai da martani kan batun da wasu ke yi na cewar wakar za ta lalata tarbiyya, sai ya ce ai batun tarbiyya na farawa ne daga gida. Amma maganar tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta. Kana nufin waka ka ba ta da alaka da wani lalata tarbiyya da ake zargi? Ne alaka ta da lalata tarbiyya bayan charity begins at home. Daga gida take fitowa, duk wanda tarbiyyarsa ta lalace daga gidansa ta lalace, duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya rike gidansa bane, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin musulunci mai sauki ne, an riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai a dogon daya ka masa akan mi. Tuni dai wannan waka ta cas ta fara ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin na TikTok, inda mabiya shafin suke hawa wakar tare da tikar rawa babu kakkautawa. Kafin wannan waka dai, Ado Gwanja ya saki wata waka mai suna War, wadda ita ma ta yi sharafinta a shafin na TikTok. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.